Shin kuna da labarin cewa ministan harkokin wajen ƙasar Nijar ya zo a ƙasar Libya? Minister d'Affaires d'étrangers Tonton Bakary Ya'u Sangare. A hali yanzu yana a ƙasar Libya. Ya je ne domin ya gudanar da wata gagarumar muhimmiyar ziyarar aiki a ƙasar Libya a babban birnin ƙasar cewa da Tripoli. Duk da wannan muhimmiyar ziyarar aiki da ya zo, bai manta da 'yan ƙasar shi ba, 'yan Nijar waɗanda suke a ƙasar Libya. Ya yi tattake tun daga inda yake masaukin shi har zuwa ambasad ɗin Nijar da take a ƙasar Libya. Aka yi gagarumin taro na musamman wanda aka tattauna tsakanin shi da kuma 'yan ƙasar shi. Domin a saurari koken da 'yan ƙasa suke da shi, shi ma ya ba da saƙonni da kuma jawabi da nasihohi da dama zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Mu 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya mun ji daɗin wannan muhimmiyar ziyara tashi da ya zo ya kawo a wannan ƙasa. Sannan kuma bugu da ƙari wannan ba da lokacin shi da ya zuwa gare mu mun ji daɗin shi sosai, muna kuma ƙara jinjina ma hukumar ƙasar mu ta Nijar, hukuma mai albarka. A ƙarƙashin wannan muna jinjina wa ambasad ɗinmu na Nijar wanda yake a ƙasar Libya. Bugu da ƙari muna jinjina wa commissaire, inspector da dai sauran dukkanin waɗannan mambobi ta wannan tafiya ta ambasad ɗin Nijar da take a ƙasar Libya. Sai kuma ƙarin bayani, an gudanar da taro na musamman wanda aka yi bayanai da dama. Tun kama daga shugabanni na ƙungiya ta Conseil sun gudanar da nasu jawabi daidai gwargwado. Ɓangaren abin da ya shafi ƙungiya ta IAS, haɗaka ta Mali, Nijar, Burkina Faso, Togo da dai sauransu su ma sun gudanar da nasu jawabi. Shugabanni na 'yan kasuwa su ma sun gudanar da nasu jawabi game da wannan zakkuwa da babban baƙon ya yi. Don haka masu mu da sauraronmu sai ku saurari wannan jawabin da wannan babban baƙon ya yi. Muna fatan Allah ya ba ƙasarmu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Vive le Niger! Ina farin cikin wannan ranar tunda rabonmu da mu samu minista na affaires étrangères ministry a nan koli ina kama sai suka sai muna farin cikin wannan. Ba zan ɗauki lokaci ba, na fi son ba fage ministry ya muku magana kuma ku mishi magana. Ni kun bani abin da nake da na zo nan na ce ina son haɗin kai kuma kun yi ƙoƙari muna cikin wannan. Na gode ƙwarai da gaske. Salamu alaikum. To, ni ma ba zan yi dogon bayani ba saboda ni ne ya kamata in saurare ku. In ji abin da menene yake matsalolinku wanda muka iya magance mu magance, wanda ba a magance ba mu ɗaga su sama. Na farko dai zan ce Allah ya yi muku albarka da kun ka ɗauki lokacinku kun ka zo an ka tarbe ni
ga kai da kawo tun da nake garin nan a fiske da yanzu. Na gode, Allah shi biya, shi mai abin biya. Wani jawabi na farko shi ne abin gashi in ce muku kuna ƙasashen mutane, ƙasan mutane, ko gidan mutum ka tafi ba ƙasa ba, in kana son ka zauna lahiya dokar da ya kafa ka kiyaye ta. In ya ce maka gidana ƙarfe 12 na rufe babi in ka zo ka buga min, in ka zo ka buga ka nemi rigima. In kana sai kai kokari ka komo kafin wannan lokaci, in ba komo sai ka je wuri ka laɓe gobe da safe ka sake komo. Don kun zo ko ƙasan mu kake ko Nijar kake akwai doka, in kana son ka zauna lahiya sai ka kiyaye balle ƙasar wani. Kuna ƙasan muna jin daɗi ƙwarai fiye da kuka zato, inda muka je sai a ce mu ɗan Nijar tabarakallah. Ba a san mu da wata rigima ba, ba a san mu da wani hayaniya ba, duk abin da ya zamanto na tashin hankali ne mu 'yan ƙasan babu su ciki, ba su sa kansu ciki. Kaga wannan shi ɗaya abin alfahari ne, mu muna jin daɗin shi ƙwarai. So muka ku ci gaba da hakan nan, ku ci gaba da kiyaye dokar ƙasar da kuke ciki, kuma duk abin da ya zamanto na cin gaba ne na ƙasan ku sa hannu ku bari a bar ku baya. Ƙasar ku ce kun waye, in ƙasar ta gyaru abin ga za ku ci unhwani, in ta lalace kuma ai ka gani abin ga harkokin ku za su lalace. Don ƙasar da kuke ciki ita ce ƙasar, ita ma ƙasar ka ce, duk abin da ka ga ana yi na gine-gine da wani abu ka sa kai ma ka sa, kar ka bari a bar ka baya. Dama shi in ka ga ana abin wari kar ka yarda a bar ka baya. Na biyu, ka amince kuma da gida, taɓa kiɗi taɓa karatu ne. Mutum gida tsohon ƙashi ne, gida tsohon ƙashi ne, kar ka yarda daɗin rayuwa nan na sa ka mance da gida, don ƙarshenta gida za a koma, in kai ba koma ba ɗiyanka za su koma ko jikoki, in kuma ba ku koma ba ai kana da 'yan uwa can, kana da 'yan uwa can, ya kamata a ce su ma su shiga cikin albarkar zaman ƙasashen waje. Dama sai ka ga wasu shi na ma Afirka ya ba mutum tsoro, ka shekara da shekaru ƙasashen waje ka koma ko wurin da za ka tsuguna babu. To lokacin nan sai za a gaya maka magunguna waɗanda sun ɓata maka rai, sai kai kuma in ba kai anniya ba mafi yawanci waɗanda sun ka hana ka kai wannan aikin su ne za su gaya maka gashi na ya je ya komo ce a ce ko wurin da zai zauna bai da kaza kaza. Don ka amince da gida, kuma duk abin da kun ka je an ka ce za a yi gida kar ku bari a bar ku baya. Yau muna cikin mobilisation general, wancan duk wani abubuwa da aka yi Nijar ba zan komo bisa gare su, kuna da réseaux sociaux. Yau kai da annan Tripoli ma ka san wasu abubuwa da aka yi Nijar da ni a cikin Nijar ban sani ba. Saboda me? Saboda duniyar ta zan gari guda. Sai ka tashi da safe wanda a Tripoli ko wanda a New York shi zai kira ka ce maka ai jiya an yi kaza, kai kuma kana cikin yankin ba ka sani ba. Me wanda ni son in ja hankalinku shine mobilisation general na yanzu. Mobilisation general kamar état d'urgence ne. Mutanen da baya gare mu ba a ca kore tunda ba koro mu na sun kai ba mu nan da gudu, amma suna baya gare mu. To wanda ka ga shina bidakka da lalan nuhi, ya kamata ka abun ka je ka abun ka, ya kamata ka ɗauki matakai. Tunda su ba da gaskiya suka yi, da gaske suka yi, suna da niyyar duk wanda za su yi wannan gwamnatin namu su hambare shi. Saboda me? Saboda suna takaicin an ƙwace musu abinci, an ƙwace musu, sun saba su kwashi banza, yanzu an ce ba haka nan ba ne, dole sai kun zo an zamna an tattauna. To in ba dole ta zama musu ba ko ba za su zo su zauna a tattauna, sai dai in ta zan tilas babu da za a yi, kuma za mu tilasta musu insha Allah. Don waɗanda a can gida wasu rayukansu ne suka bada kamar sojawa, kaga yanzu da a fara ma ci an kai musu addu'a, wasu rayukansu ka san ba abin da ya huce rai, to sojawa su rayukansu ne suka bada, wasu hannu ne suka sa cikin aljihu na fond solidarité kenan. Don kuma da annan ƙasashen waje ana jiran a ga naku ƙoƙari, don ƙasar nan tamu ce mu duka fa, aikin jama'a ne, aikin jama'a ne, dole sai da jama'a. Donc mobilisation general kin nan Niger
wurin da an Niger akwai abubuwa da ta ɗora musu. Kai kuma nan da ƙasashen waje kai ma akwai abu da mobilization general kenan ta ɗora maka. In kana nesa baka iya yin wannan kaza da wanda a cikin Niger zai yi ba. Amma kai ai akwai wanda zaka iya yi. Menene zaka iya yi? Kana iya ka bada contribution ɗinka na fond de solidarité. Akwai dai abubuwa da yawa na cikin mobilization general kenan a lokacin da muka samu cikakkun takardu za mu aiko ma ambassador za a yaɗa su ko da bai tarda ku haka ba za a yaɗa su a ji ku saurari ku ji abin da muka jira gare ku 'yan Niger da a ƙasashen waje. Donc shi ne dai zance wanda ya zamanto da muhimmanci yanzu. Shi ne wancan duk kun sani ba don ba su da muhimmanci ne amma duk kun san abin da ake ciki. Abubuwan da suka suna mana 'yan ta'adda da wani wane ne har-haren da suna kawo wurin da wane ne a baya gare su wane ne da kawo musu gudunmawa wannan duk kun sani ba sai an tsaya an ɓata lokaci bisa gare shi ba. Kuma duk abubuwan da muka nan muna kwatantawa muka shibka wanda muka fara cin moriyarsu. To haka ne ita ma wannan abin da ka gani na terrorist watan Allah sai labari. Bayan shi kuma bayan sai labari na mobilization general kin abu ne da ba ka samun shi haka fa. Babu wanda zai zakwa iske ka ko kai na in kana da bawa ko yaro ko wani abu da wuya ka ce mishi tashi tayi ka haka nan. Idan ka ji ba daɗi sai dai in sun ji ba daɗi su bamu independence kin da muka so sovereignty nan da muka so wallahi in ba jajircewa mun kai ba za mu abun ga ba za su bamu ita ba. Ba za su bamu ita ba donc amma mun ga duk abubuwan da muka muna kafawa muna ganin hasken su an yi grande irrigation muna gani a cikin réseaux sociaux yau ko sakon shinkafa shi. Kuma ka san shi Allah babu da bai iya ba. Shekaran jiya prime minister na cewa radda yayi maganar nan nafsun ran nan ya ce bara sakon hatsi jika 45 yake yau yana jika 19. Ai kaga akwai abu gashi yau sakon shinkafa akwai hannun shiga 8 kana samu. Hannun abin da a wajen 20 quelques mille 23 24 25 mille yau hannun shiga 8 kana samu. Ka gani don abubuwa ne wanda Allah na ke kawo sauƙin. Bayan liƙe mana frontier na Benin na wani wane kaga Allah sai ya kawo mana sauƙin abin. A ce Benin da Niger ça fait 1,267,000 km². Benin ko 200 kin nan ba su yi ba. A ce su da ci dama ai kun san abin akwai kumya in ma gaskiya ne. To balle ma ba haka nan bane. Don reform iri-iri na kan ana yi. Mu abin da muka buƙata gare ku haɗin kai. Haɗin kai. Gaskiya in ba ku haɗa kanku komai ba abu ka san an ce haɗin kai cikin abin ga cikin garge shi da sa aka gani zaki yana da yunwa sai ya je abu bai laɓe. Gaskiya ga abin ga ai dama ka ga zaki ya zaka tsoro ne ka ba dabbobi in kowa ya bi hanyar sai shi bi guda. Amma yanzu sun bi taron nan bai iya kumtso ya zaka ya ɗauki guda ya gudu bai yiwa. Donc abin da muka so gare ku haɗin kai ku goyi bayan shugabanninku mutanen safara ku goya musu baya ku ne ƙarfin su. Mu ma kaga duk abin da kaga muna yi dan muna da mutane baya gare mu ne. Inda ba mun diba mun ga babu kowa baya gare mu komi abin ga mazakuta mu ka ga mutum ya abu ya yi la'asar. Amma yau mun san da komi ba zai iya samu cikin mun san jama'a na tare kuma dole kasashen da sauran ka ga abin da suka son su yi muna wani kishin gilla wani wane ne kai isa kai ba za su yi ba yan sun sa akwai jama'a baya gare mu a zaka a hambare iko ga Niger ai ba wani abu ne mai wuya gare su amma ba su yi saboda sun san da jama'a na nan jama'a ba za su raida ba yanzu haka in ka ɗauka tuleron fondon ya mai har asuba mutane suna nan abu wayan da an so ya muna a bari ku bari a zaka a kama muku da shi wayan da an kamuna kenan a kama mana soja wani wane yaushe na zaka ci kai mutum ne zai abuga zai maka faɗa yawan mutum in ya mutu fa ko kuma in ya rashin lafiya in babu shi nan sai kai kaga soja mu sun ce ba su abin su so inda akwai
kayan aiki a basu kayan aiki kawai. In ba ma kayan aiki za su yi haka ne. Amma ƙasan ba za mu ƙara yarda a ce wannan zai zakko ya abu gashi. Akwai lokacin da Nijar abu ɗan kartushi in za ka taya yaƙi ƙilga na aka yi a baka. Shi ya sani sojan yayi. Ƙilga na aka yi a baka. Ko kuma sai in ka sabko ka bani bindiga ka sa'an nan ni in je. Bindiga guda mutum biyu. Akwai lokacin da aka zama yin haka nan Nijar. Soja biyu da bindiga guda. Wanga yana halbi ni na ce yana huta har lokacin da ƙare sa'an nan. Kayan ko. To ka diba gani yau ƙoƙarin da mun kai muna da drone muna da jirage muna da wani wane kuma wallahi inda ba mun ƙoƙari da tune mutanen sun gama da mu. Sun yi ne sun ga abin ga don sun ga da abin ga abin ba kun ba za mu reda ba ma ya Allah da ba mu reda yaran mu shababukin mu suna nan sun dage yau in ka ji an ta ɗauka soja in ka ga da suka ƙoƙarin su je su shiga kun babu engagement da wuce wannan tunda ka san yau an kai farman gobe hilin daga za ka yi ka gani ko don ba zan takaita a nan a takaice ka kuma ce da gida nan ƙasar ku ce abin da kun ga ana yi ka a bar ku baya ku haɗa kanku ku ka goyon baya da shugabanninku na safara duk abin da kuka ji an ce ana yi Nijar ka ku bari a bar ku baya kuma ana nan muna cikin mobilisation general muna cikin mobilisation wannan abu ga wannan sahorar da aka ta zage-zage bisa abu ga ba halin bane wallahi zage-zage bisa kai da internet bisa wani wane ba halin bane wallahi kan mu da wasu su bata muna al'ada kan mu da wasu bata muna haluka ba wani alheri ciki kuma duk wanda ka so wannan abu ka tsaka saurara ka gani wanda za su ƙara wallahi ka ji tausan su aske ba abin da ya yi sheri mutum bai yi abu kai mishi sheri ka zagi uwar shi ka zagi uban shi wani abu ga uban shi har da mutuwa yana ga ƙarshen ƙasa ka zage shi akan me muna sauraron abubuwan da aka huta daga nan ga libi da wani wane ne kokkorera amma masu wannan abun su daina wallahi ba abu ka kakka ga wai mutumin nan kana mishi Allah ba san da Allah zai tsare ka ba kuma wanda ka zalunta an ka ce babu tsakanin wanda ka zalunta addu'ar shi ba direct ne babu abin da zai hana Allah ya biya mishi abin bukatar shi ni kullum ina ga mutane wallahi cikin mutane yi tsoro duniya akwai wanda ni zalunta inda ni sun na zalunce ko wallahi tsoron ka ne tun na san in ka bar da Allah tauta kare a gani don vraiment wannan babban zalunci ne mutum banza ka shiga ka ci mishi mutunci kuma kai da kanka da kai magana ba sai inda za ta tsaya ba duk duniya sai an jiya kun biska da ƙarya kun koda ma gaskiya ce na ruwanka ka bar shi tsakanin shi da shi ubangiji shi ne ba kai na yi ma ba inda kai na yi ma sai ka fito ka ce ya mini kaza kuma koda kai na yi ma ai akwai hukuma ai ba kara zube muke ba an kai maka laifi akwai inda kamata ka je a sirrance a biya maka bukatar ka a biya maka a hudda maka hakin ka shikenan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh de la Guinée et de l'AES. Vraiment, je suis très content de vous avoir, de voir que vous êtes très soudés, vous êtes de cœur avec notre communauté, vous vivez en symbiose. Et c'est ce qu'on attend de vous. Et pour nous, je vais peut-être traduire de façon très résumée ce que j'ai dit à mes compatriotes en ça. La première des choses que je vous demande, c'est de respecter les lois et règlements du pays d'accueil. Un pays d'accueil, votre pays d'accueil, c'est votre second pays. Quand vous voyez qu'il y a des activités de développement de ce pays-là, il ne faut pas hésiter. Il faut mettre la main. Et c'est ça qui va faire votre valeur ajoutée pour le pays. Pourquoi le pays va vous garder si vous n'avez aucune valeur ajoutée? C'est parce que vous êtes en Libye, la Libye doit profiter de vous. C'est vrai que vous travaillez, vous payez peut-être les impôts, mais quand il y a un truc, une activité, un développement, il ne faut pas dire que non, ça c'est pour les Libyens, nous ne sommes pas concernés. Vous êtes tous concernés parce que c'est votre pays d'accueil. La deuxième chose, il ne faut pas oublier le pays d'origine. Vous venez. Parce qu'un étranger, c'est un étranger. Ton pays, c'est ton pays. Hein. Ton pays. Même les gens qui ont la double nationalité, tout le monde, eux-mêmes, ils savent qu'il y a un pays pour lequel leur cœur bat. Et même, ils se considèrent leur seconde nationalité là comme un second pays. Même s'il fait plus bon de vivre là-bas, vous allez voir des Nigériens qui ont la nationalité américaine, canadienne, française, ils vivent là-bas. C'est plus bon de vivre là-bas, mais leur cœur bat pour le Niger.
Pourquoi? Parce que c'est le pays d'origine. Donc, il ne faut pas oublier vos pays d'origine et que sachez que vos autorités comptent surtout pour vous, beaucoup sur vous pour développer aussi le pays. Parce que vous avez une chance que les autres n'en ont pas. La chance d'être dehors, la chance d'être en contact avec notre environnement, la chance d'apprendre et d'aller enseigner là-bas ou transférer le savoir. La chance d'avoir des revenus que quelqu'un qui est au Niger, Burkina, Mali, Guinée, Togo n'en a pas. Donc c'est votre devoir aussi de participer aux œuvres de construction nationale au niveau de vos pays d'origine. La troisième chose, c'est l'entente entre les communautés. Vraiment, il faut notre diaspora soit unie. Parce que nous-mêmes, quand je viens à l'aéroport, je vois que c'est pas que des Nigériens qui sont venus, je viens à une réunion comme ça. Il n'y a pas que des Nigériens, ça me fait plaisir. Parce que la personne, elle a une activité, elle a quelque chose à faire, elle a abandonné. Elle considère que venir m'écouter ou venir m'accueillir, c'est plus important que de faire, ou bien que ce qu'elle a à faire, là, elle peut le reporter pour venir donner la priorité à mon activité. Je trouve qu'il n'y a pas meilleur respect que ça. Donc nous, ce qu'on vous souhaite, c'est de faire en sorte que vous soyez unis, que vous soyez solidaires, et quand quelque chose arrive à l'un d'entre vous, que tout le monde soit là pour le soutenir. Et vos ambassadeurs, le personnel diplomatique qui est là, ils sont là pour vous, hein, c'est pas pour autre chose. Je ne dis pas qu'ils sont là uniquement pour vous, mais ils sont là aussi pour vous. Voilà. Donc, c'est le troisième conseil. Et puis l'autre chose que je voudrais dire et qui concerne, qui va au-delà des Nigériens, c'est de faire en sorte que à chaque fois que vous avez la possibilité de faire en sorte que vos structures, parce que je sais que le Bénin a ses structures, non, le Bénin c'est pas un bon exemple, je sais que le Togo a ses structures, je sais que le Togo a sa structure, les Guinéens, tout ça là, faites en sorte que ces structures-là se concertent pour pouvoir trouver des activités ensemble. Et on vous respectera plus. Quand quelqu'un veut faire un truc à un Nigérien, il ne va pas seulement penser aux Nigériens qui seront derrière ou qui seront contre lui, il va penser à l'ensemble des Africains qui seront contre lui. Donc, vraiment essayer aussi de fédérer vos structures. Pourquoi ne pas avoir une association fédératrice qui va fédérer tout, qui va fédérer le Haut Conseil des Nigériens, qui va fédérer le Haut Conseil des Burkinabés, des Maliens, des Guinéens, pour chapeauter, qui sera multinational, et pour coordonner vous. Et même et nous, en ce moment, on sera prêts au niveau des affaires étrangères pour faire des démarches, pour dire que ceux-là, c'est eux qui représentent la communauté ouest-africaine ici. Donc, quand un Guinéen a arrêté, on n'a pas besoin d'attendre qu'on ait un Guinéen. Un Nigérien qui fait partie de cette structure-là peut faire des démarches. Parce que déjà, au niveau des affaires étrangères, il a été présenté comme celui qui représente les intérêts de la communauté. Et ce qu'on cherche à faire, là, unir l'Afrique, là, on va voir que c'est déjà un noyau qui est en train, l'exemple qui est là, au niveau de la diaspora, les gens arrivent à s'unir, à concéder des parcelles de souveraineté, parce que quand vous allez faire ça, le Haut Conseil des Nigériens va concéder une partie de sa souveraineté, le Conseil des Maliens, ainsi de suite, pour que ça soit une structure plus fédératrice qui sera en haut pour plus chapeauter. Voilà. Donc, vraiment, merci, que Dieu vous bénisse. Yanzu zan ba da magana minti uku kowa, zan fara da president na Haut Conseil Alhaji Sani Umaru wanda zai yi magana. Yanzu bayan shi ya yi magana, president na Kozai zai yi magana da president na Kozai insha Allah. Kowane a takaice minti uku ne. Bismillah. Mun gode wa Allah, Excellency Prime Minister ya yi maka zuwa kuma mun ji daɗin wannan tafiya da Excellency saboda ambassador ya gai mu dai a cikin tarihin gaskiya ba mu san wani iya lokacin shekarun da za mu gai ba mu taɓa minister na a tare ya taso ya zo nan. Alhamdulillah wannan bayan mika dama
ta magana ga shugaba na ƙungiya ta Haut Conseil Alhaji Sani Umaru. Ya yi maganganu da dama da suke da matuƙar muhimmancin gaske, ɓangaren takarda, hanya, 'yan uwa da suke a gidan kaso da sauran abubuwa da dama wanda suke sosa wa 'yan Nijar rai. To wannan bawan Allah ya tura waɗannan saƙonni. Ɓangaren abin da ya shafi ƙungiya ta AES, Nijar, Mali, Burkina Faso da ma sauransu ma, an yi jawabai da dama na haɗin kanmu da sauran abubuwa da dama da suke da matuƙar muhimmancin gaske. A daidai wannan wurin ina mai ba al'ummanmu haƙuri. Duk aikin da mutum yake yi in dai mutum ɗaya ne, to tabbas wata ran za a ringa samun matsala. A lokacin da muke nan muna filmage, ashe mikoro abin da ake haɗa shi da waya na yi tutishe da shi ba tare da na lura ba. Don Allah ina mai ba da haƙuri. Ɓangaren su kuma da shugaba na ƙungiya na 'yan kasuwa, ga shi nan shi ma yana nashi bayani da abubuwa da dama wanda suke da matuƙar muhimmanci, saboda kasuwanci baya yi baya da jama'a, kuma jama'a ba ta samu ta samu iskan inci idan babu incin ba a cikin ƙasa. Ɓangaren mata su ma an ba mammanmu, tantinmu dai da sauran abubuwa, ita ma ta yi nata bayani wanda suke da matuƙar muhimmancin gaske. Ta yi maganganu ɓangaren abin da ya shafi harka na takarda a kula, yana da matuƙar muhimmancin gaske. Da sauran maƙwabtanmu na su Togo, na su wane da sauransu, dukkaninsu sun yi bayanai wanda za su ƙara mana haɗin kai da fahimtar juna da sauran bayanai da dama wanda suke da matuƙar muhimmancin gaske. Ire-iren waɗannan abubuwan a duk lokaci zuwa lokaci idan aka yi su, suna ƙara mana haɗin kai da fahimtar juna da gane cewa mu su waye, da kuma gane cewa turawan nan su waye, menene suke buƙata gare mu, wace mummunar aƙida ce suke da ita a kanmu don su wulaƙanta mu, saboda ana samun haɗin kai a tsakaninmu da kuma tattaunawa. Ɓangaren abin da ya shafi ƙasar da muke muna neman kuɗi, shi ma daga irin waɗannan abubuwan idan ana yin su yakan sa mu ƙara ganewa, mu ƙara wayewa, mu kuma ƙara samun damammaki ga shugabanninmu tun kama daga tambaya na abin da ba mu sani ba, da kuma su ma su sanar da mu abubuwa waɗanda ba mu sani ba. Duk lokacin da ƙarami ko kuma yaro yakan zuwa a wurin babba, to yakan ɗauki darasi da ilillimuka da dama. Da haka a daidai wannan wurin muna ƙara kira da babban murya zuwa ga 'yan uwa 'yan Nijar, maza da mata, yara da manya, duk inda kuke, ku sani ku ƙara sani, Nijar kin nan ƙasarmu ce ta gado, ba mu da wata uwa in ba ita ba. Daga ƙarshe dai jama'a, bayan an kammala wannan taron mai albarka mai ɗimbin daraja, an rufe da addu'a da salati na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kuma ku yi comment da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta da ni ne naku, ƙaninku, abokinku, Al-Amin Ali mai shadda a nan ƙasar Libya. Muna nan kowane lokaci domin ƙasanmu, domin al'ummanmu, la patrie ou la mort. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba ƙasanmu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. To duka dai masu kallon mu da sauraron mu, a daidai nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Menene ra'ayinku game da wannan muhimmiyar ziyara da ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni wanda muke ji da su a ƙasar mu ta Nijar ya zo a ƙasar Libya kuma ya saurare mu, ya ɗan yi bayani da dai sauransu. Menene ra'ayinku game da wannan? Ku sa mana ra'ayinku a cikin comment section. Kada ku manta ku ci gaba da taba a wannan hisabin nawa na Al-Amin Ali TV. Kowane lokaci mukan zawa mu ka bayanai masu muhimmancin gaske, bayanai sahihai, ba za mu kawo bayanai na goge ba. Insha Allah ta'ala muna nan kan dawowa kan aiki gadan-gadan na kawo labarai na ƙasar mu ta Nijar da labarai ma na sauran ƙasashe na duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Na gode.